sakatare ne ko shugaban da yake faɗi. Sakatare ne yake cewa za mu yi tarihin da za mu shine ba taɓa samun PIC Planning and Implementation Committee wanda ya aikin jami'o'i guda biyu a lokaci guda ba. Amma albarkacin wannan kungiya za mu kafa wannan tarihi insha Allah ta'ala. Kwamitin mu zai kafa jami'o'i guda biyu kuma yana yin aikin su gaba daya. Wannan jami'a da ake magana ta ainihin wato Shinkafi a cikin jihar ainihin Zamfara, tuni shugabancin kungiya ya ɗau matsaya akan cewa za a yi abin da al'umma suke bukata a cikin wannan zamani namu, shine za a yi jami'a wacce za ta ba da fannoni na kiwon lafiya. Jami'a ce ta medical sciences, ba medicine kawai ba medical science ba, medical sciences, duk wani abin da ya shafi lafiya, ta tsoho ce, ta yaro ce, ta mace ce, ta namiji ce, ta haihuwa ce, ko ta menene, wannan jami'a yawwa a shi ne fata ne, haƙori ne, gashi ne, watakila za a yi bayanin me yasa ake burbura, me yasa ake shafa shuri. Wannan yana daga cikin abin da al'ummar mu take bukata, domin har yanzu abin takaici za mu ga wato cibiyoyin mu na kiwon lafiya da yawa za mu ga cewa wasu ke mana hidima, ba mu haka musulunci yake bukata ba. Abinda musulunci yake bukata shine dogaro da kai a kowane fage na rayuwa. Lallai ne musulmi su dogara da kai a kowane fage na rayuwa. Wannan yana da cikin manufofin wannan kungiya, kuma wannan shugabanci namu yanzu abin da ya sa a gaba kenan. Don haka aka ɗau matakin cewa wannan jami'a ta ainihin wato Shinkafi za ta zama University of Medical Sciences, kuma insha Allah ta'ala ba mamaki ma ya zama ita za a fara aiki, wato a fara koyarwa a cikinta kafin ta haɗeja, domin abin da na ambata baya cewa ita tsuntsu ne daga sama gashashe. Wannan ko yanzu muke fige gashinsa, mu fede shi, mu ɗeba hanjin, sa'an nan a wanke, sa'an nan a fara gashin. Amma wacce a gashan ta zo, saboda haka watakila gishiri kawai za a barbada. To a takaice wato wannan shine abin da ake ciki dangane da aiki na kwamitin mu, dangane da kuma abin da yake faruwa a wannan jami'o'i guda biyu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma Allah ubangiji ta'ala ya ƙara hikima ga shugabannin mu na wannan kungiya mai albarka, kuma Allah ubangiji ya ainihin wato kawo mana agaji. Da ƙarshe muna kira zuwa ga 'yan uwa 'yan kungiya baki ɗaya da kuma al'umma musulmi, muna roƙon wato abin nan wato taimako da goyon baya da addu'o'i, domin babu shakka wannan gagarumin aiki ne, amma insha Allah taimakon Allah za mu ƙarshen wannan aiki. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Profesa Allah ya saka da alkhairi. Yau ne mun sha karatu. Har mun zama saturated. Idan kana zuba sukari a cikin ruwa kana gaurayawa za ka yi na narkewa. To zai kai wani abu da yake da point of saturation. Daga nan ka sai gaba da zubawa sai dai ka ɗebo sukarin ka da cokali ba zai narke ba. Saboda iya capacity na ruwan da yake da shi ya narka sukarin ya riga ya kare. To yana da mun yi so abu da yake da point of saturation. In Allah ya yarda duka waɗannan takardu da kasidu da aka gabatar, akwai ɗaya daga cikin yan uwa matasa hazikai daga amurai da Allah ya azuka mu da su, sakatare na kwamiti na zakka da wakafi dauka alƙalin da zauri. In Allah ya yarda zai yi kwamfanin mana waɗannan takardu da aka gabatar gaba ɗaya su, waɗanda aka gabatar da su a harshen larabci zai fassara su zuwa harshen hausa, a da kasidu gaba ɗaya sannan a haɗa su. Wacce aka yi ta da harshen hausa za a maida ta zuwa harshen larabci, yadda zai zama ana da kwafi guda biyu, da kwafi na larabci da kwafi na hausa na waɗannan kasidu, domin a buga su. Mun samu abin da muke cewa after corona Kaduna 2020 sai mu sanya a cikin kokala murari da kungiya ya kara tudu, ya kara kauri, jari ya sake karuwa. In Allah ya dawo inda documents da aka fatar masu muhimmanci
za su ci gaba da amfanar musulmai da al'umma har zuwa lokacin da Allah bai sarki ya kaddara. Babu shakka an zaune kuma zama da ake zuwa zaman dirsha. Kowa ya zauna har ya cikin bari wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya dace kenan. Kuma kuma da ba an huta ya sha iska. Yau wata nawa a bada mu samu irin wannan zama mai albarka. Yan Allah ya da wannan seminar da aka yi kamar ɗigon ɓani ko mahuri na ci gaba da gudanar sauran harkokin da kungiya. Mai girma farfesa kuma shugaban kwamiti na asasa jami'a, wannan taro da muke ciki duk Najeriya ce ta hannu. Babu wata jiha a jihohin Najeriya da ba ta wannan wuri. Daga inda nake nan ina hangen waɗanda suke can South East, wato irin mutanen Rivers, irin mutanen Akwa Ibom, irin mutanen cikin gaba daya, mutanen Delta da sauransu. Jihohin Yarabawa tun daga Lagos, Oyo, Ondo, Ogun, Osho, Ekiti, duk kuna tare da zuwa wannan wuri. Jikokin Shehu Sabbatawa da jikokin Abdullahi Gwandu, mutanen Kebbi da mutanen Zamfara wadanda su suka fara shari'a dama. An ce Zamfara an samar da Zamfara, wasu suka ce an samar da Zamfara, wasu suka ce Malaranci ne an samar da Zamfara. To kuma da ne muna tare da su a wannan wuri. Katsinawa, tsatsan jirgo duka muna da su a wannan wuri. Daurawa da aka yi ana dorewa kan suna ga malam sani da wani da tsohon zuma ake magani. Mutanen Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Borno, North East gaba ɗaya wani da muna tare da su a wannan wuri. Mutanen Central, Niger, Benue, Nasarawa, Plateau, Abuja, duk wannan area muna tare da su. Kaduna dama a cikin ta ake. Duk bangarorin Najeriya, Kano, Jigawa, dama Kano gudu da zuwa Afirka. Shi yasa kana dama ka je da suna za ka samu professional da suna. In ka ɗauki da shirka ma ka je wani ya nuna ma ka yi kawai da shirka da bida. Akwai hikima yan bida da kuma da wani shirka suna. Sai za ka duba da ma yin ke wani rubuci ya zaki maza Allah yin ke wata rubuci kisa sai aka zuwa ki samu wannan. A kan wani kawai za ka zama bin ya fito a ci masa rabul kuwati rabul izzati ji na'am wa kan mutum ya ji wani. A kan wani mutum da ya fito yana zagaya yana ba da waka yara da hasawa. Wani shirin ya ce Inyas yara su ce ya fi annabi Inyas. Domin kalmar da ya fi sai wannan. Farfesa ina tafiya su ta Allah wannan wuri, majalisar kowai ta kungiyar ta wannan wuri, saboda haka taro da ya haɗa sa gaba da Allah ta ya samu dace. Akwai takarda guda ɗaya da ba ku gabatar ba, amma bayan shawara da shugaban kungiya na ƙasa za ta zama kare ko za mu jinkirta ta zuwa lokaci da ya dace. Domin ‘yan uwa su samu tashi a jiya ɗan taɓa wani abu an samu gishin gidawa. Domin da sassafe mutane da dama za su fara wucewa zuwa jihohin su a samu wucewa kan lokaci. Da wannan zai bi a bututun magana ga shugaban kungiya na ƙasa don ya gabatar mana da jawabi na shugaba ce kafin a isa ƙasa. Akwai sosai kuma babban daraktan dawa na ƙasa. Zan bi masa bututun magana domin ya gabatar mana da jawabai irin na jagoranci da shugabanci. Wasu sun bari a cikin harkar kwarai da gaske sun dare suna yi nan. A ta lokacin da ya siya zo Najeriya ya je Jos, shi ya kuma da karfin shi ya kirkira. Inda gaskiyar da ke shaki ba wa ne zuwa ta lokaci. Wallahi ko ina ya ce ga yiwa ne. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Kuma jihar Kaduna jihar Kace kuma wanda ba ya ce wa ke shi Yakubu Musa kamanta kuma kamanta ake cewa Abuja sai mun samu wani babban ma'aikaci sai ta hana wata ma'aikata da kare kamar da shekarar da kuka zo sai ba wani kauye a jihar Kaduna ya ce ta yara nan muka da suna ma muka shiga muguwa muka kawo da muka kawo ko da samu wata mata ta kai darakta ko fama da sakatare sai ka zo na
basir shi ya yi aikin ma ya manta to amma a samu lahu wanda su Allah ya ajiye musu wani kyawun ayyuka cikin mizanin su na kyawun ayyuka sai ya ko musa mu da fadar masuran Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبعد مجمع wannan kungiya na barka Sheikh Abdullahi Bala Lau masu girma kwanci na wannan kungiya daraktan agaji tare da dini na wannan kungiya manyan professors da ainihin suka haskaka mata waɗannan tarurruka da shugabanni na wannan kungiya baki daya na ƙasa da kuma da jihohi sakatarori da harkokin agaji yan jaridu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya ina cike da farin ciki kwarai da gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu waɗannan tarurruka guda uku da aka yi a wannan jiha ta mu da albarka da ita kuwa wannan kungiya wanda cikiyar Allah subhanahu wa ta'ala aka zo ƙarshen su a yanzu a madadin shugabanni na jihohi da kuma sauran shugabanni da kungiya ta kasa ina son yi amfani da wannan dama in mika godiya da jina kuma girmamawa da addu'a ta musamman ga waɗannan bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shugabancin wannan kungiya a hannunsu a wannan lokacin da muke ciki. Babu shakka a wannan shugabanci Allah ya cika shi da alkhairi. Ba kungiyar izala ba, a'a mutum duka musulunci a wannan ƙasa tamu da kuma ƙasashen makwabta wato ya samu shugabanci ta dalilin kyakkyawan jagoranci wanda waɗannan bayan Allah suke yi ga wannan ƙungiya wanda ba za mu iya ƙididdiga irin alkhairar da aka samu. Ba mana godiya, don sakatare na godiya, kuma sauran shugabanni muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mutunci da lantarki da wasu. Magana ta farko ke, magana ta biyu muna godiya ga kungiyar Ilala. Muna godiya ga kungiyar Ilala za su yi wani wallahi izalar su gida a wani suna ta yi mana komai. Babu abin da za mu ce illa mu roƙi Allah ya ƙara mata albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata tagomashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka gare ta. ‘Yan uwana shugabannin jihohi
na san an yi bayanai dalilan da ya sa aka ga cewa lallai ya kamata a tattaru a wannan lokaci wanda an tattara muhimman abubuwa waɗanda suke da muhimmanci roƙo nake son yi mana. Ina fata kowanne ya tuna cewa amana ce ya zo a matsayin wakili na ahlus sunna da suke jihohin baki daya. Waɗannan sakonni ba sakonni ne da sakataren jiha zai sa a fayil ya ajiye su shi ke nan a manta sai wani lokaci kuma a ce za a tattara sanayi. Haka kuma ainihin abin da su da kansu shuwa sakonni ne da muke son aiwatar da su a ƙasa ba tare da ɓata lokaci. Muna son mu ga canji, muna son mu ga himma, muna son cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala ɗaliban mabiyan waɗanda suka yi shekara da shekaru suna miƙa wuya ga dukkan umarnin da za a bada su gani a ƙasa. Waɗannan shirye-shirye waɗanda aka yi magana a kan su uku gaba ɗaya tun da kan da jami'a ɗin har zuwa na noma duka mun yi su ne domin taimakawa al'umma. Taimako na farko a basu ilimi wanda yake cuɗanye da ainihin shari'a, ilimi wanda yake da left da right ba ainihin abin da gefe guda ba, ilimi wanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala zai kosar da ahli sunna kishirwarsu da suke da shi akan nau'o'in ilimi daban-daban waɗanda muke samun cikas a duk yayin da muke so ‘ya'yanmu musamman ‘ya'ya mata su koyi ilimin da za su rufa mana su rufa wa iyayenmu mata asiri su kuma ɗaukaka ainihin abin nan wannan al'umma ta mu ilimi wanda suke na ainihin abin nan sciences gaba ɗaya wanda asalin duk abin da duk ilimin da yake amfani daga addinin nan aka same shi. Kuka farfasa ya bayani da yawa nan mafarkin su saba tunanin haka. Jami'a farko, jami'a ta biyu a duniya ba ake magana, jami'a ta uku, jami'a ta hudu duka kasashen musulmai ne. Turawa daga baya ne suka sata, suka zo suna yi mana dodo suna yi mana alfahari suna yi mana wani abin da shi. Kuma babban abu mamaki in kuka lissafa kusan dukkan su a Afirka su jami'o'i. Tunisia da Afirka, Egypt har Afirka, Morocco ma Afirka. So cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala wannan jami'a ba wai jami'a ce ta Izala kawai ba jami'a ce ta Najeriya kawai ba. In Allah ya so ya ba ma za ta taɓa zama a ce ta West Africa kawai ba. Saboda sunna a Afirka cikin yardar Allah da baiwar Allah ya sa Najeriya tana kan gaba wajen ɗaukar wannan tuta ta ainihin yada sunnar da yada sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina so in tabbatar muku da hatta waɗannan ƙasashen na Larabawa na Afirka rukun su da sunna a yanzu bai yi kusan rukun sunnar Najeriya da ainihin abin da Nijar. So da cikin yardar Allah wannan jami'a za ta biya mana bukatunmu na 'yan Afirka alal akalla waɗanda suke Afirka da ma waɗanda suke mazauna a dinnan ƙasashen waje musamman irin su Saudiya da sauransu. Gaskiyar magana wannan tunani wannan shawara wato tunani ne kuma shawara ce mai kyau wanda duk wani wanda ya san abin da yake ainihin abin nan a Najeriya yana ainihin jin daɗi in dai ba makiyin ainihin abin nan kungiyar. Don wannan abin da aka yi na tabbatar muku da cewa hatta shugabanni waɗanda suke na ƙwarai
waɗanda ainihin kishin kasar da ya ainihin zuciyarsu tabbas sai sun yi farin ciki da wani tun daga kai shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Don haka 'yan uwa waɗannan programs da suke ainihin gabanmu mu dinnan da muke jihohi da rassanmu da suke ƙananan hukumomi mu ne za mu yi abin da muke iyawa domin mu ga cewa in Allah ya so ya yarda mu ji kunya. Farawa da aka yi mu da kanmu mun yi mamakin irin taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ba mu zato, amma dama abin da muke faɗa wa kanmu shine wa kulli fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Haka kuma ayoyi da dama suna gwada mana duk mutanen da suka sanya ikhlasi suka dogara ga Allah, Allah madaukaki mu zai kunyata su. Muna tabbatar da yardar Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan jami'o'i biyu kamar ga sunan an riga an yi. Fatan da muke Allah madaukaki ya nuna mana sun fara aiki a cikin rayuwar. Banda wannan batun maganar noma, na so Professor Pakistan ya yi bayani isasshe yadda wanda ya yi kafin ya zo kan ainihin abin wannan abin da daga ce na zira. To gaskiyar magana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu suka samu haɗin kai da ainihin rassa, to wannan al'amari ba kawai zai wa izala amfani ita kaɗai ba, hatta ƙasar har siyasar ƙasar shi yadda Allah sai ta canza. Ni dai a matsayina da ɗan wannan wuri da mukaman da aka dora mai ina kyautata imani kuma ina roƙon 'yan adalci kamar yadda suke sadaukarwa wajen ba da tsaro da ainihin goyon baya. Duk abin da kungiya ta sa a gaba da ma sai an samu nasara cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To muna ainihin kyautar da zo ga 'yan agaji, daraktan agaji, muna ƙara ɗora maka amanar ganin cewa wannan program da yadda Allah subhanahu wa ta'ala 'yan agaji sun tabbatar da cewa an samu nasara duk abin da aka sa. Ina so mu ci gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya fidda mu kunya, ya ba mu nasara. Haka kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki duk wani wanda ya sa hannu a wajen ainihin gudanar da waɗannan muhimman ayyuka su wannan ƙungiya, sawa shugabannin ne ko ɗaliban ne, ɗan agajin ne, ko kuma a'a daga cikin gwamnati, domin akwai waɗanda sun ba mu gudunmawa sosai daga cikin ainihin abin da ma'aikatan gwamnati na. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya da jagorori irin su Babande. Ya taimaka wajen assasa ci gaban wannan abin da muka sani a domin yawanci taimako na farko da ake samu shi kan zama foundation. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi albarka, ya ƙara mishi lafiya, haka kuma duk waɗanda suka ainihin abin da taimaka. Wannan ina magana ne a matsayin shugabanni na jihohi, ban shiga gonar ciyarwa. Muna godiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara ya mai da kowa gida lafiya. Waɗannan malama professors da suka ainihin haskaka mana, muna roƙon Allah ya ƙara musu ya kuma ƙara musu tsoron Allah, ya kuma yi musu sakayya da jannatin firdaus. Allah ya yawaita mana irin su. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu su da riwaya. A wurin ma tasma'u wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir.
takbir. Jawabin muka saurara daga uba kuma tausi na wannan kungiya kuma babban daraktan da'awa na wannan kungiya ta kasa baki daya Sheikh Yakubu Musa suka sautu suna. Wallahi lokacin da malami ke jawabi yake yi wa shugabanni tun daga shi shugaba Sheikh Malalo da shugaban malamai a malamu ya rike da su jinjina a kan nasarori da aka samu wasan da hawaye suka dinka zuwa idanunawa ba don komai ba akwai wani abin da watakila wasu daga cikin ba su gane ba amma da dama sun gane idan kana kallon talabijin waɗanda kake gani a cikin talabijin ne suna jawabai ba su ne injiniyoyin da suka yi haɗe-haɗe har da aka gaishe ba su injiniyoyin da suke haɗe-haɗe da jone-jone har da kawota su ba a ganin su mai karanta labaran kawai ake gani sabbin mutane guda uku a ƙungiyar izala ka ɗauke su su ne waɗannan injiniyoyi da suke har haɗawa har wata ke bayyana sai muka gama a jikin wata muna zana ido sai ka ɗauka muka yi muka ruwa da tsaki alhalin injiniyoyi suna da invisible zuwa a ganin su wallahi wani da mutane guda uku mutum na farko shi ne Sheikh Yakubu Musa da ta zuru suna tun da muka zo muka fara tare da mabayin da za a tashi wani jawabi ba amma duk abin da aka shirya da tsarin tare tun daga farko shi har yanzu jiya ina Abuja muna cikin motar da shugaba waya suke ta yi ana ta tsare-tsare da jore-jore ba wannan ba duk wani program da kuka san an yi a kungiya wallahi da shawarwarin wayannan bayan Allah shugaba zai ce sakatare ya tashi maza tafi kaza abu da za ya taso je ka samu malam ka zauna da shi ku tattauna ya ba mu shawarwarin da ya kamata a yi ina ga girman shawarar ya wuce kira shawara a tattauna kuma haka zai yi bismillah ya kama hanyar kaza shi sa duk hanyoyin Najeriya ba hanyar da na san ta zan iya kawo ka ita da ka ba hanyar kaza kuma da zai guda biyu ne kawai shi ne shi yana kaza Allah ya gara wa rayuwa zamanin muna ɗauki malami da su gudu ke mai da jonata malam bai da lafiya sai muka da wani mafi suna magana da shugaba Allah ya kara masa albarka musulmi ne mutumin kirki tsohon mataimakin shugaban kasa architect na bali sauko bayan sun gisa sai ya tabbai shugaba ya ce ina mana yaku shugaba ya ce ana sarki mana yaku a yana katsina ka san bai da lafiya ya ce to ka ce masa mun yi shi za mu ɗauke shi roƙe shi a kotu ba asibiti a lamar da cikin ɗin jini da kuma maganin da likitoci ko bi za mu tsara ba ka faɗa masa ko na bai ce na gaya masa amma ya ce a bari sai bayan zaɓe tukuna ya ce shugaba ka taimake mu da tura shi shugaba ya ce haka ba ga excellency mutum ma da ba lafiya yake da ita ba yana gida mu ce ai kamata shi gudu ya ce a matsayin matsala ko ba zama ya ce ba dan da yake wani daga wancan lafiya ai da sun hale da shi wai kana daga kwace kana sauri kuta addu'a Allah ya kara wata wannan tsawon rayuwa kuta addu'a Allah ya kara wasu tsawon rayuwa wallahi sai rike izala kuma sai rike ta dan Allah yanzu kun gashi da cikin yayan sai yana da ma'adatan Qur'ani da girma yana da wanda suka karatu a Madina sun yi digiri akwai injiniyoyi akwai masana kwamfuta akwai medical doctor akwai lauya akwai barista amma ƴaƴan mutane suke kawo su kafa a ƙungiyar ba ƴaƴan su ba haka da kuma haka bane je ko da su shehu da rubutu kaga yadda ake ranar kura daga ke sai ba sai yayi amma su da bayan Allah da mu su ya za a nemo ƴaƴan jama'a a gina su ilmantar da jama'a su gina addini banda Allah babu mai yin su abin da muke yi nan ba su da ƴaƴan da suka haifa da za su yi bane amma suna ganin a bayan ƴaƴan talakawa dama
kamar yadda su suka zo suka samu dama ba wai gane iyayensu suka ce a izala ba gwagwarmaya suke kokari to abin ya yi talakawa su gwagwarmaya su kama wani abu cikin kungiya wallahi in ban da ahalin suna da duniya ba ita ake wannan da kowa zai da lambo ne ce to ai babana da duk abun a babana zai gani da kuma zuwa masu ita kungiyar take ba mutum na biyu cikin invisible actors da ke magana kan su nan shi ne da tiyo shi Usman Isa Kalewa Wuri yanzu haka wani kuma ba shi ba amma ina tabbatar muku ba za a yi awa guda ba su magana da shugaban kungiya da kasa ba duk abin da za a shirya da tsakar dare da rana da yamma da maraice hankalin su yana muna nan muna taro su kuma suna cin su gudun Qur'ani suna karantawa Allah ya ba mu nasara a kana mutum na wani Sheikh Abbas Ziga da tijo mai albarka ko shekaran jiya muna tare da shugaban gwamnatin Abuja sai da ya kira shugaba ya ba da shawarwari ya ba da hikimomi da tsare-tsare da za a yi wannan tare ya samu nasara ba ka gan shi a nan ba amma duk abubuwan da aka yi har aka samu nasara tare da shawarar sa kai sannan kuma sai da ya turo ɗansa da cikinsa ya ce ya zo a matsayin sakatare ya rubuta masa duk shawarwarin da aka yi domin ya je ya kai masa domin ya ga wani mataki zai ɗauka ya ga abin da aka tattauna a nan ba a samu feruwa inda yake ba wanda da ta guda uku Allah ya ƙara musu albarka Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka Allah ya bar mana su mu da muke kusa da shugaba muke da shugaba yake da kisa tiyari mu muka sai ka gudunmu da wayannan bayan Allah suke bayarwa kuma babban nasarar da Allah ya ba shugaba a shugabanci shi ne ya gina shugabancin sa kan principle da shura shi ne duk abin da za a yi shawara a tattauna a consultation in aka tara shawarwari sannan ya tsaya ya nutsu ya tantance a zaɓi wacce ya kamata ya yi kara ya nufi kokon Allah sannan ya yi mutum da shi sai da duk da aka tura a samu nasara shi abin da za a yi mana Allah ya ƙara wa rayuwa albarka ko shi ya kusa mutuwa a ɗan kana shekarun da yawa ka ɗan kudu masa ko 57 ka sake ƙara a kan tura wa kaje bin da ne su su ta kare in ya so ka kare shi da yau ka ba mu Allah ta Allah ta ba mu wannan da yau kun tuma magana ke shugaban kungiya na kasa baki da fadilatul Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balado domin ku saurari wato jawabinsa shi ma bai da fadar mashkuran ma'azura shugaba ya ce kamin ya gabatar da jawabin rufewa ya ce abubuwan da ta agaji na ƙasa injiniya Mustapha Imam City dukkan yan agaji da muke su a ƙarshen wannan ƙungiya suna ƙarshen jagorancin wannan bawan Allah wallahi injiniya kullum addu'a muke masa babban nasara da ya samu haɗa mana kan yan agaji zuwa na ƙasa baki ɗaya duk wata rigimar da kake ji a kan kungiya ka ji ana rigima da yan agaji ba za ka ji ana rigima da yan agaji ya za a ɗinke su ba wannan ya kamata mu gode wa Allah maɗaukin sarki kuma sa addu'a duk inda aka samu matsala a kungiya mai sauki ne idan ba ta shiga agaji ba da ta shiga agaji sojojin suna kan su ya rubutu an samu matsala ɗaure da kuma sai da Allah ya saboda haka haɗin kan yan agaji abu ne da ke da matuƙar muhimmanci gaskiya a kungiya kuma sannan mutum mai biyayya tsakar dare shugaban zai buga masa baya ce ina neman kabirin tarayya a Abuja in Allah ya jirgin kasar da zai taso da asuba to ya wuro zariya ya yi sunan Kaduna a wanda jirgin zai so sa kai shawo da Abuja ban taɓa sanin wani aikin kungiya ne taso shugaba ya buga da nata ko dan zazzabi ake yi a wani a kan hanya amma sai an sauwa ne shugaba Allah ya saka masa da alheri Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka nasarorin da ake samu da hannunsu a ciki da ruwa da tsaki da gudu su a ciki shugaba ce da kamata a yi wannan taro a tashi wato tare da na agajin ƙasa da yan cewa ba kuma ya faranta mana da a cikin yan kwanakin nan da ya mai da wani gida da jan hularsa ko ya gida da jan hular muka ne shi yana sa guda mu sai muka gaba da kyau ba ko ya ta adawa amma da zan ya fara mana hujjojin sana aiki sai muka yi adalci gaskiya amma dai mu gaskiya da adalci ta cutar da to amma tun da gaskiya da adalci ba ku za ku da hakuri ita addu'a to kuma ga shi da wata dama ta samu sai aka bayyana mana da jan hular ina ganin dan gidan sai na ga ya koma dan gidan wanda na sani wala ta na kara wa kuka ala wala na da da godiya da ta da waya wala ta fara da su أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. da shugabanni da suke nan kan high table saboda lokaci, iyayenmu malamai, shugabannin wannan kungiya mai albarka, yan uwana yan agaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dan fulani a gaban kotu aka kirawo shari'a aka karanta wa dan fulani, alƙali ya ce kai duk ka ji abin da aka ce mai to mai ba shi bayan dukkan an zuga ka. cikin kakin nan mu ba a diga mu, aka diga mu kuwa za a samu matsala. Shi yasa idan za a tura sojoji a wajen daga akan tara su a yi musu hudu ba a kura wannan begila. Ba su sha komai ba, musamman ma yanzu da yake akwai musulmanmu da jama'anmu da komai a cikin ba abin da suka sha, amma wannan begilan da ake hurawa to an tsinka jininsu. Idan da abokan gaba aka ce har to kamar karen da ya kwana da kwanaki ne ba abinci, yana ganin zomo daga da waye ka ce maza bismillah ka sakai yanzu ya kamu. Allah ya samu dace. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan taro da aka tsara mai mahimmanci, kuma a ɗan takaitaccen lokaci, rana ɗaya kawai, kamar yadda sakatare ya faɗa. Farfesosin nan sun zo sun tura mana, sun cunkusa mana ilimin digiri wanda ya kamata kowa a ce ga gwani ce, amma dai karatun da muka samu da ilimin da muka ɗiba a wannan rana to yanzu ya amfane mu, ya amfani musulunci, kuma mu je mu iyautar da shi, mu yi aiki da abin da muka ji muka saurara aka karantar da mu shi. Allah kuma ya datar da mu. Abu na gaba, kowa ya tashi bayani musamman akan abin da ya shafi noma da sana'a. Waɗanda duk suka gabatar da takardun nan suna maganar 'yan agaji, a haɗa kan 'yan agaji a yi aiki da su tare. Rana irin ta yau, kamar irin wannan lokaci na gabansu a ɗin da ya yi biyun wannan, kuma na tara 'yan agaji na daga jihohi, shugabanni da sakatarorinsu da kuma national offices din da nake da su duka. Bayanin da su 'yan kwamiti suka zo wanda aka nada za su yi aiki tare da consultant din da suka zo mana da wannan bayani akan abin da ya shafi sana'ar nan da noma, to ni har na ɗiba na je na amaya musu da shi, kuma na ce ƙalubalen ku ga aiki nan za a fara. Saboda haka maganganun duk da aka faɗa yanzu kamar maimai ne da tushi a gare su, amma aiki yana nan ya fara nisa. Abin da muke roƙon Allah subhanahu wata'ala shine dakatar da mu. Na biyu, shugabanni aiki ya lauku. Na farko, abin da muka fara ko muke faɗe a kanku da mu, kun dai ji 'ya'yanku ne, domin yau in mutum ma yana so ya zage ka ko ya yabe ka, ka zo ka tsaya a gaba ga yaronka, ya ce kai alhaji wannan yaron kirki Allah ya mishi albarka, ba fa da yaron ya kama ba har da kai, don da ba ka yi kai ma da a gaban ka za ce zan yaro rabiyaci da kai yake. Saboda haka duk yaban da muka samu ko muka ji ake mana, ba mu samu nasarar ba fa sai face da gudunmawar da kuke yi, wanda muka haɗa kai da ku muke gabatar da shi ba tare da kowa ya sani ba, tuwon mu
saboda haka muna roƙon ku ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai domin wannan program da ƙungiya ta wawuro na ainihin ci gaban al'ummar wannan ƙungiya da musulunci baki ɗaya da wannan ƙasa ta mu Najeriya mu samu nasararsa, to a ba mu kyakkyawan haɗin kai. Allah ya datar da mu yadda muka haɗu lafiya, aka yi wannan taro lafiya, aka kai ƙarshen shi lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya tafi mu da zai biya ko da kara da yi da suke da yanzu kowa da rubuta sai ga mishi. Amma tun yana jawabin da ke tare da sallim jawabi ya kai cewa hada da soja hada da soja to za ka gane cewa sun tafi da abu sai kuma kare shi ne yana kara tsufa yana kara fawa amma wanda yake ba ne injiniya Mustapha Imam City, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara wa rayuwa da barka. Da wannan zai miƙa bututun magana ga shi shugaban kungiya na ƙasa domin ya gabatar mana da jawabi na rufe wannan taro. Kada kuma ta tare da mu akwai a akwai bici na wannan kungiya da ƙasa baki da Ibrahim, sannan akwai daraktan rubutu da wallafa da ɗabi da tarjama Sheikh Aliyu Telex, kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, sannan akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki daya kuma lauya masanin dokokin ƙasa Barista Ibrahim Sabiu Jibiya. Allah ya saka musu da alheri baki daya. Shugaba fa ya tafaddal mashkuran ma. Alhamdulillah. Na manta a ƙasar mara da mataimakin daraktar da'awa na ƙasa kuma Shekul Islam. Shekul Islam Sheikh Ismail Kumo Gombe, wani lokaci muka bar mutanen Jigawa suka ƙara mu ce basirta Jigawa. Allah ya saka da alheri. A wani zamu da manta da shi ne zan yana da shi Yakubu sanda baya nan da shi kaɗai bai da babban jawa kai na cika mana biyu. To Allah ya sa ga sarki mai martaba kaga hakimi dole da su shi za ta ci a da sai koyi na mamaki saboda da gida nan. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man bi ihsan ila yawm din. Yan uwa musulmai, kamar yadda wannan taro aka fara tun misalin karfe 10 na safiya har kuma ƙarshen zuwan karfe 10 da dare. Ya nuna an zaune sosai. Bayan jiya an yi taro cikin dare har sai da muka kai kusan karfe 2:30 ko 3 saura. Wannan taruka muna da Allah ya sanya albarka da yawa cikinsa. Muna fatan yan wayar da aka yi kokari aka ba da haɗin kai zuwa irin wannan taro, dole mu gode wa kowa da kowa, musamman ma waɗanda suka gabatar da zuwa wannan wuri tun daga Dr. Bashir Ali Umar, wanda ya wayar da kanmu sosai kan abin da ya kamata mu yi dangane da wannan rance na noma, wanda muke fata ba kawai ya ɗan wannan ƙungiya ba, al'ummar musulmi a Najeriya baki daya su yi amfani da wannan dama su nemi wannan rance da babu ruwa ba riba a cikinsa, wanda in Allah ya da za a yi amfani da wannan dama a yaƙi talauci, a samu abin wadda hanya ce ta arziki da Allah maɗaukakin sarki ya koro mana kan a bar baya. Ina zuwa da Bashir da ya gabatar da wannan kasida, Allah ya sa da alkhairi. Shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalingo ya yi mana bayanai masu gamsarwa
kan yadda ake mu'amala na bashi. Kada a ce da yanzu za mu sake mu karɓi wannan bashi kawai don mu samu kuɗi ba da niyan biya ba. Ya karanto mana ayoyi da hadisai, duk wanda ya nemi bashi da niyyar ya biya Allah zai taimake shi. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta sani, Central Bank ta sani, wannan tsari da aka yi ɗaiɗaikun al'ummar musulmi muna so mu ba da wani gudunmawa da za a samu in an karɓa, in Allah ya yarda da kyakkyawan niyya za a mai da shi kamar yadda ya kamata in lokacin mayarwa ya yi. Saboda haka ina fata al'ummar ku daga ko'ina da suke da niyyar karɓar wannan rance a banki ta hanyoyi daban-daban da aka tsara wanda za a bayar, kowa ya ce ya nema, Allah ya bada sa. Amma kuma a shiga da kyakkyawan niyya. Innamal a'malu, saboda haka niyyarka shine Allah zai taimake ka. Shugaban majalisar malamai muna godiya da wannan lecture mai tsada, godiya da bai da iyaka wurin irin haɗin kai da shugaban majalisar malamai ke ba wa wannan tafiya mai girma da majalisar malamai ta kasar baki daya. Ban yi tsammani akwai wani taro ko tarurruka na kungiya da za a ce bayan awa 24 za a yi kasar da shugaban majalisar malamai face sai ya zama watakila na farko zuwa gwamnati, kuma shi ne mafi nisa daga cikin shugabanninmu da muke da shi ko muke da su na wannan kungiya, musamman ma a arewacin Najeriya. Duk wani wanda ka sani ana bukata ya taso da zuwa gida, akwai jirgin sama da zai tasowa cikin sauki, ko in moto da zai tasowa, amma shi daga Taraba kafin ya taso ya zo akalla sai ka bashi awa cikin dawo. Amma kuma baya gazawa, kullum muna kan hanya. Shugaban majalisar malamai muna ƙara jinjinawa, Allah ya saka alkhairi. Bayan nan ana zaune sai rubutu ake kamar da jiya sakatare janar ya ta bayani akan irin alkhairan wannan bawan Allah da ba za mu ainihin wato iyaka mu lissafa shi ko mu ta faɗi, sai dai mai fatan Allah ya yawaita mana alkhairan su a ciki, kuma Allah ya ƙara mishi ainihin wato hazaƙa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara sanya albarka da yawa. Irin yadda aka yaba daraktan agaji wurin ba da haɗin kai, aka yaba wa sauran, shi ma tun jiyan ake yabawa, amma wajibi ne mu ƙara yabawa ga majalisar malamai kacokan da irin wannan haɗin kai da ake bada wa Allah madaukakin sarki ya saka albarka. Shugabanni na ƙungiya na jihohi, 'yan agaji da sauran daraktoci muna ƙara godiya ga saka alkhairi. Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya gabatar da kasidarsa, kuma alhamdulillah kowa ya ji, kuma bayan ya gabatar mun yi dan jawabi. Ina fata za mu ɗauka mu tafi da shi mu ci gaba da yaɗawa, don wannan aƙida mafi sharrin aƙida daga cikin aƙidun da muke da shi biya kuma babu irin ta shi'a. Wasu irin yadda suke yaƙan al'umma, kiyayyar su da ahalin suna da musulunci da musulmi sun fi son ainihin wato kafirai akan al'umma musulmi ahalin suna. Masallacin mu na Abuja ko wani katon ɗan shi'a kullum ya zo wucewa direban sa ahalin suna ne, amma kallon ya zo masallacin kawai sai ya tsine mana su bakwai. Ya zo wucewa ce kullum sai ya ce kagar Allah ya kaza, Allah ya kaza. To akalla tsine wanda yake sai ta koma kansa so 70. Muna addu'a Allah ya shirye shi. Don haka kiyayyar su ga sunna a fili yake. To amma bai kamata mu kuma mu shiru ba, suna mana illa a ƙasa. Sun shiga ƙauyuka, ana ba da magunguna, an shiga rugagen Fulani, an shiga ina ne, suna amfani da tallafi da taimako saboda sun san mutane suna cikin talauci da wahala. Yaya za mu yi mu karanta da al'umma karantarwa na gaskiya har su gane sunnan nan ita ce gaskiya, sunna ce abin da Allah ya ɗauki sarki ya rubuce mu dai. Allah ya sa mu yi amfani da wannan dama kuma ya zama iko aikin shi. Profesa Abdullahi Sani da Kisa shi ma ya gabatar, ya mana bayani akan muhimmancin sana'a musamman noma da irin abin da ya kamata mu kula
ina fata Allah ya saka wa Professor Alkhairi, kuma alhamdulillah dama yana cikin wanda ake ta gwagwarmaya da su wurin kokarin samar da hanyoyi na sana'a don inganta shi da nuna kayan wannan kungiya. Allah ya ɗauke sarki jagora. Professor Umar Lando, wanda shi ne shugaban kwamitinmu na jami'o'in na guda biyu, ya mana bayani akan muhimmancin jami'a da sanin yadda jami'a ta faro tun daga masallacin mu zama Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi har zuwa jami'a na farko da aka fara gina. Wannan ke nuna wa duniya cewa in akwai waɗanda suka san muhimmancin ilimi, in akwai waɗanda suka ba da gudunmawa wa duniya wurin ilimi ta inganta kuma ilimi ya shiga ko'ina, babu kamar al'ummar musulmi. Saboda haka wannan gudunmawa da al'ummar musulmi suka bayar wurin samar da jami'a ba za a gushe ba ana cikin tunawa da ganin fa'ida da alkhairi da musulunci da musulmi su gabatar har zuwa da tashin kiyama. Muddin jami'o'i na suna amfani, tarihi ya kiyaye cewa wa'anda suka fara al'umma ne musulmi. To bai kamata musulmi kuma su zama to sun yi rauni kuma sun yi sakaci wurin shiga makarantu, wurin neman ilimi, wurin shiga jami'a da abin da ya kamata haka. A Najeriya kowace shekarar shiga makaranta don neman ainihin wato admission zuwa university, a kowace shekara ɗalibai miliyan 2 suke neman admission a jami'o'in Najeriya karkar. miliyan 2, amma wanda suke samun dama a ɗauke su mutum 500,000. Shi da capacity na jami'o'i da za su yi ɗauka. Kenan wannan jami'a da muke kokarin kawowa har yanzu ya yi kaɗan, ana bukatar jami'o'i masu yawa. Duk wanda ya ga zai iya ya shiga don ya ba da gudunmawarsa don a samu sauƙi ga Najeriya, al'ummar Najeriya na bukatar haka. Mutum miliyan 2 suke neman shiga jami'a, amma da kyar university ke iya ɗaukar 100,000. Kenan miliyan 1,500,000 duk sun rasa dama na shiga jami'a. Kenan abin da muke kokarin mu yi abu ne wanda zai taimaki zaman lafiyar Najeriya, ya taimaka wa tattalin arzikin Najeriya, ya taimaka wa zaman lafiyar Najeriya. Mun ga yadda jami'a ta fara. Jami'a na farko a West Africa, jami'a ce da ta fara daga ainihin wato Sierra Leone, wanda karamar ƙasa ce, amma ta riga Najeriya samun ainihin wato jami'a. Jami'ar farko a Najeriya ita ce jami'ar Ibadan. Jami'a ta farko a arewacin Najeriya ita ce Jami'ar Zaria. Saboda haka al'ummar musulmi kuma mallakar su jami'a da za a ce 100% mallakar al'ummar musulmi ne, waɗanda suke da shi a Najeriya koko na musulmi wanda ba a kan tsarin musulunci ke tafiya ba, amma na musulmi ne bai wuce kwara 4 ba. Amma waɗanda yake ba musulmi ba ko ƙungiyar kiristoci suna da jami'o'i aƙalla 39 wanda mallaka ce ta ɗaiɗaikun ƙungiyoyi na kiristoci, wanda waɗanda suka fara jami'a musulmi ne. Amma ya aka yi musulmin Najeriya aka bar su a baya, masu hannu da shuni da sauransu, sai yanzu da yanzu wannan ƙungiya bayan aƙalla fara da awarta da karantarwar ta sama da shekara 40, Allah ya taimake mu yanzu muke maganar jami'a. Mun yi latti, amma dai har yanzu muna fatan Allah ya taimake mu da ba mu ilimin asasa waɗannan jami'o'i da muke ƙoƙarin yin su yanzu, har kuma ya zama sauran al'umma musulmi su ma sauran ƙungiyoyi kowa ya tashi mu ba da gudunmawar mu da zai iya taimakawa ilimi da ci gaba da kuma zaman lafiyar wannan ƙasar tamu. Allah ya ba mu iko. Saboda haka muna fata in Allah ya yarda wannan jami'a nan gaba kaɗan za mu sanya rana kamar da muka faɗi cikin Oktoba, ko dai ranar da shi Profesa ya ambata, ko kuma a samu canji, saboda akwai shugabanni da muke bukatar su kasance a wurin. Tari lokacin da muka tsara ya zama suna da wasu uzurruka, za mu zauna tare da su ga ranar da ya kamata za a saka wanda zai zama daidai, saboda al'ummar musu samu ainihin wato damar halarta. Muna addu'a
wannan dama da muka samu yanzu muka yi zama tun jiya har zuwa yanzu mun fa'idantu da fa'idodi masu yawa, amma wannan ya faru ne saboda damar da gwamnatin jihar Kaduna ta ba za mu kushe wasu ma muna ƙara addu'a da godiya da girma gwamnatin jihar Kaduna duk da cewa ana samun wato dokoki na jihohi daban-daban ba a so fitowa ana tarurruka irin wannan ba. A nan jihar Kaduna wannan taro da wuce na ɗaya ko da biyu ba, saboda haka muna godiya Allah ya saka musu alkhairi. Bayan nan watakila da yawa daga cikin wasu ga shugabanmu na kungiya ta nan jihar Kaduna ba, da ya kamata ana irin wannan taro a nan tuku da bisa ya zama to a ce yana tare da ba shi da lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Duk da ba shi da lafiya, amma tare da shi ake ta tattaunawa a gidansa, aka ji aka zo na tsare-tsaren karɓar baki da duk abin da ya kamata a yi tare da shi da sauran kayan kungiya na wannan jihar aka yi ta yi. Ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Dan mu da yake wakiltar mu kuma yake da mukami a gwamnatin jiha shine Malam Jamilu Albani, shi ma ya yi kokari matukar kokarinsa, ba za mu kushe ba, muna shi addu'a Allah ya saka alkhairi. Duk wanda ya samu dama ko wace da dama ya ba da gudunmawarsa kuma ya taimaka wa gwamnati hali. Shi da rubu muna mishi addu'a, muna mishi ta'aziyya, akwai kan wasu Allah ya karzuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Saboda haka na shugaban mu na Bauchi shi ma ba shi da lafiya, muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Insha Allah kafin bude wannan jami'o'i kamar da muke faɗi da zuwa wurin protocol na mai girma gauna, da yawa sun san lokacin da muka fara magana cewa za mu yi university daga nan Kaduna muka fara niyya, har ma muna da filin mu a daga cikin na ga cikin yan social media wani na rubutun cewa wani to ina labarin jami'ar daga cikin to tana nan. Wannan wuri hekta ne da wuce 7 ba, kuma an gina, sannan wuri ne da a wancan lokacin lissafin mu mun ɗauka jami'ar ba ta wuce haka ba, sai ya zama an kawo ka'ida na NUC cewa sai an samu hekta nawa 100, da Allah ya tashi ba mu sai ba mu hekta 100 ma da 50. To kaga kenan wannan wuri ya zama ba jami'a, amma tun da an gina amma babu hanya, sai muka roƙi mai girma gwamnan jihar Kaduna cewa kai mana hanya. Yanzu maganar da nake muku hanya ta kai har cikin wannan ne, an yi gada, an yi komai, kuma saboda kawai wannan makarantar da girma gwamna ya sa kai mana wannan hanya, ya cancanci mu gode da shi. Da wannan wuri mai da shi skill acquisition center, wurin koyon sana'a. In Allah ya yarda za ku sha mamaki, yanzu a ƙasar nan akwai inda ake koyon walda wannan ba mutane da suke samun kuɗi wayanda suke yin walda har a cikin teku, yadda ake hanyoyin da mai fayar da mai ke wucewa, sai an koyi yadda ake waldansa, har digiri ake akan walda. To yanzu akwai kamfanoni da yawa da suka zo suke so su kafa kamfanoninsu, daga ciki akwai irin su Dangote da waɗansu kamfanoni manya-manya a jihar Kogi. Amma ƙarshe aka zo ana neman wanda za su yi wanda aka rasa. Kusan yana aka je aka nemo masu wanda Ghana, sai da aka je ƙasar Ghana aka nemo wanda su yi wanda. Kenan ga yaran mu dubbai nan da wanda aka koya musu, wataƙila da yanzu sun iya sun samu sana'a yi. Akwai birkila, akwai POP, akwai koyon lantarki yadda ake haɗawa, akwai plumber, interlocking, sauran abubuwa da yawa. Muke fata wannan makaranta mu koyar da sana'a, ko wani zai shiga ya wata 6, wani ya wata 3, wani ya shekara guda, haka nan za a yi ta yaye su daga ko'ina. In Allah ya ga in tsare-tsaren ya tsaya aka ci gaba, aka samu matsayin da za a sanar da ku lokacin da za a zo don buɗe shi, don so karatu a ciki, da zarar hanyar ya kammalu, in Allah ya da za mu sanar da ƴan kungiya. Wancan wuri da aka yi yin university yanzu ya zama to wurin koyon sana'a ko sana'o'i. Allah ya ba mu jiko. Saboda haka ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka da kai, Allah ya sanya albarka cikin wannan taro da muka zo muka yi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya,
kuma wannan tsari na noma tsare-tsare da duk muka yi Allah ya za mu sanar da ku ta hanyar da ya kamata. Sannan irin wannan taro tun da har yanzu ba a kuma taruka a ƙasa ba, tun da ya yi tasiri kuma kowa ya ji a jiki, ina fata za mu sake shawara mu ga nan gaba wacce jiha ya kamata mu kai irin wannan don a samar da yadda za a yi a cigaba da faɗakar da mutane kafin mu buɗe wa'azi na ƙasa baki ɗaya. Bai kamata a ce muna zaune babu wani motsi ba. In Allah ya yarda duk wani tsarin da ya kamata ku sani za a sani, amma yanzu dai abin da ke gaban mu ground breaking na sanya a sashen gini na jami'a wanda yake cikin watan Oktoba in Allah ya. Bayan wannan akwai wani program za mu sanar da yan uwa yadda ya kamata a insha Allah. Zakka da wakafi, sakataren zakka da wakafi, batun maganar neman kuɗin gina jami'a ya kamata a mana wani tsare-tsare ta yadda zakka da wakafi za ta kawo gudunmawarta da yawa wurin gudanar da ainihin wato jami'a. In aka irin wannan tsari in ya kama mu tara jama'a a yi wasu lantoci da sauran masu hannu da shiri, in Allah ya da hakan zai taimaka. Muna addu'a Allah da bakin sarki sai barka mai da kowa gida lafiya. Muna godiya da dukkan ƴaƴan kungiya da suka taso daga ko'ina. An jima ba a yi taro da kowace jiha kusan aka samu girci ba gaban wannan. Muna addu'a Allah da bakin sarki mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka alkhairi kuma an tashi kowa da Allah ya riko bin kamar yadda aka saba a tafi a hankali cikin nutsuwa, kuma gobe da safe Allah ya da daga nan an sallami al'umma kuma kowa sai kama hanyar zuwa gida. Allah ya kai mu gidajen mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta kowa ya zauna a tashiyar ɗalibai. Sanarwa daga kwamitin tsare-tsare na wannan taro, kowa yadda yake zaune ya zauna a wurin za a fa masa abinci a wurin sama. Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyukan da jami'o'i suke yi a yau. Wannan jami'a za ta yi su da yardar Allah. Sa'annan kuma sabunta rayuwar mutane, wato kamar mu ce jaddada rayuwar mutane ainihin da yadda za ta dace da zamani. Wannan shi ma yana daga cikin ayyukan jami'o'i, kuma wannan jami'a za ta yi insha Allah ta'ala